Jama'a masu kallonmu, a yau ni Umar Bahaushe zan kawo muku taƙaitaccen bayani akan halayyan kyarkeci, musamman in suka fita farautan nama. Jama'a, kyarkeci wata dabba ce da take da al'adan haɗin kai wurin farautan abincinsu, kuma suna iya yanke wa 'yar uwansu hukuncin kisa yayin da 'yar uwan ta samu nama ta guje su ta cinye ita kaɗai. Kyarkeci da kare duk zuri'arsu ɗaya ne. Kare ɗan adam ne ya mayar da ita na gida, amma in ba haka ba da yanzu suna tare da zuri'arsu a dawa. In kuka lura za ku ga suna kama, amma ita kyarkeci na da naci da rashin yadda, shi yasa ɗan adam ya kasa maida ta na gida. Kyarkeci dabba ce da duk inda za ka ganta tana farauta, to za ka ga tana tare da 'yan uwanta. Kyarkeci ba ta warewa ita kaɗai ta je farauta, ko sun kai su 5 ba su cika fita farauta ba sai da duk gari. Wannan ne babban dalilin da yasa in kyarkeci suka fita farauta kuma suka yi artabu da wata dabba a matsayin abincinsu, sai su buga mamaya, su yi ta bi har su sami nasarar zagaye ko'ina. Duk inda dabba ya gudu don neman tsira sai su bi shi su mai zobe. Daga nan sai su afka mai, daga nan sai kowa ya yagi rabonsa. Haɗin kai na kyarkeci na da abun al'ajabi, shi ya sa ma a yayin da wata daga cikinsu ta buga solo ta kashe dabba ta kuma cinye ita kaɗai, to tana cike da ƙalubale. Sai dai in har za ta lashe jinin bakinta da jinin jikinta sarai, in ko ba haka ba, in sauran 'yan uwanta suka gano ta samu nama ta cinye ita kaɗai ta guje su, to tilas ne sai sun kashe ta har lahira. Jama'a, wannan yayi kama da abin da Bahaushe ke ce ma kwaɗayi mabuɗin wahala, kuma duk rintsi duk wuya ana tare, a samu tare a rasa tare, wannan sai kyarkeci. Jama'a, kyarkeci wata dabba ce mai fitinan tsiya. Mafarauta sun ce duk inda ka ganta to mafita ƙwaya ɗaya ne, ka zumbula a guje ka hau kan bishiya, amma ka san cewa za su iya jiranka har na tsawon lokaci. Shi yasa mafarauta suka ce in ka hau bishiyan kaga kyarkecin ta ƙi barin inda kake, to sai ka sami wani abu mai kaifi ka tsaga wani ɓangare a jikinka. Jinin da ya fito sai ka watsa ma ɗaya daga cikin kyarkecin kana daga kan bishiyan. Mafarautan sun ce hankalinsu zai karkata kan wanda jinin ya hau jikinta, don za su yi tunanin ta sami nama ta guje su ne, saboda haka za su bi ta a guje, su kashe ta, su cinye naman jikinta, kai kuma daga nan sai ka san inda dare ya maka. To, da haka ni Umar Bahaushe zan tsaya, sai wani jikon za ku ji ni da wani sabon maudu'in, amma kafin nan kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa don samun sabon maudu'in mu.